a cikin dare ake gyara tsakaninka da Allah. Duk abin da ka nema ka fara da sama, aljannan tukunna, wanda za ta biyo, wanda za ta dawwama, sai ka roƙi abin da ke biyewa na duniya. Daga cikin abin da za ka roƙa mai daɗi da Allah bai cika ba wa kowa ba, kar ka roƙi kuɗi. Don Allah ina gaya muku, in je ku da muke tare da ku muna wannan karatun don mu gane matsayin Allah ne, muna son mu game da Allah lafiya, kar wani ku ya sa goshinsa a ƙasa ya ce wa Allah kuɗi. Wallahi kuɗi fitina ne. Allah ne da ya bari a samu kuɗin a duniya ya ce inna ma amwalukum wa auladukum me fitna. Kar ka yadda a cikin addu'an ka daga hannu ka ce Allah kuɗi, wallahi ka shiga magana. Kaman kana cewa Allah fitina, kuma Allah ya barka da ita, ai da ka sha wahala. Amma me za a faɗa shine ya kamata ku tambaye ko ba ku tambaye ni ba, bari mu ci gaba da karatu. Ka roki Allah arziki, amma kar ka roki Allah kuɗi. Arzikin nan zai iya yiwa Allah ya tara maka al'umma a jikinka, baka da ko sisi, amma damuwanka na naira 10 in ya tashi sai kaga an kawo maka ɗauki naira 500. Ko baka bane sarki? To kana neman alfarma sai kaga kana da mutum 10 da za su iya maka wannan damuwa. Ka ɗauko kayan kara sai kaga ga almajiranka mutum 5 wanda kowa zai iya ɗauka shi kaɗai. An haba malam, ya baka gaya mana ba, ai da mun maka kaza, sai ka miƙe kafa sai a maka, ko kuma banka bai yi ciwon kai ba. Shi ma arziki ne, sai Allah ya maka yalwa na lafiya. In ma ɗaukan kayan da wahala, sai Allah ya hore maka lafiyan da in ka ɗauka ma kai lokacin kake jin kaman kana exercise. In ka maimakon kai da kanka, ko ya baka ɗaɗayan mai ƙarfin tattalin arzikin da shi kuma zai ce aljihuna ba za a yi komai, ko baka kwanta kai abunka. Ka rayu baka da gida, sai Allah ya ga dama sai ya ciro maka ɗaɗaya, sai ya azurta shi, shi ya maka gidan, ya saya maka motar, ya ce baba ko a ƙara maka aure. Allah ko maka mamalak Allah. Da wannan nake cewa Allah ya ji kan limamin Kobi, Allah ya gafarta wa limamin Kobi. Da rayuwa ta yi albarka, malamin bawan Allah nan ya bi Allah da kyau a bisa abin da muka sani. Allah nu zaki alallahi ahad. Kafin rasuwarsa, saboda Allah ya tashi kafaɗun ƴaƴan shi bisa tarbiyyar da ya tsaya yi, wallahi sukan zo, liman me matsala? Ce babu. Liman in akwai wani matsala ka faɗa. Ina tuna wani rana suka ce liman ko aure kake so za mu maka. Sai ya yi dariya ya kalle su. In ya fito zai je masallaci ba, sai su ajiye motoci 3, 4, 5, kowa yana cewa liman mota na zaka shiga. Sai ya kalla tukuna sai ce a ku bari, wane ne mai kai ni masallaci. Ko kuma in ka kawo sabuwar mota ya ce to bari dan dana a naka. Kuma an kai shi nan fa tsakanin masallacin da gidan kaman ka ce daga nan ne zuwa Mega, amma sai an kai shi a mota. In ka kai shi kuma in yayi sallar magariba ba zai dawo ba sai yayi isha, kuma ƴaƴan sannan ne in aka yi isha kafin ma tare da su za a yi ishan dole, kuma su ɗauko shi su dawo da shi gida. Wannan ya ce kaza yake so, ai in ya ga dama ya ce kazan mata Saudiya, wani yaron zai gaggawa saboda ƙarfin tattalin arzikin shi ya kai. Malam rayuwa ta yi albarka, amma da suka karanta min wani abu na rayuwarsa, sai ka ga da duniya haka ta ɗoru, da kowa ya huta. Bai yadda da abin da Allah bai gwada masa halal bane. Duk abin da ka kawo na dukiya wallahi in dai ba halal bane baya yadda ya ci, baya shiga damuwan kowa. Iya abin da zaka ga liman nayi ko dai Qur'ani ne ko dai zikiri ko kuma sallah, iya abin da zaka ga yana yi kenan. Mu muke wahalar da kanmu a rayuwa malam. Jin daɗi ba sai kuɗi ya zo ba. Baka ganin wasu sun tara dukiyan ana ta gallafiri da su. Ai gara kai kana fitowa ka sha iskan ka yi miƙa, ba wanda ya tsangwame ka, baka da ko sisi. In tuwon gidanka bai samu baka shiga makwabta yanzu za su ciro duwame, yanzu ku ci ku tashi. Allah ya sa mu gane. To waja'alna an-nahara ma'asha. Allah sai ya hukunta yini ya zama na neman arziki. Yini na neman arziki, samari ku ji ne da kyau. Nema ake yi. Fabtagu inda Allah, in ka tashi nema ka nema a wurin Allah. Me da ka nema? Allah bai ce kuɗi ba, sai ya ce arrizq. In ka tashi fabtagu inda Allah rizqa, arziki ake nema. Karka yadda ka ce wa Allah kuɗi. Arziki Allah nake roƙon ka bani. Arziki nake roƙon Allah ka yi mun.